ليون عين الكما الكما الخاتم الكما الكاتم يا اكي يشتي ذاك سامع الكما ها الله كارفا الله كارفا كان بكاتم الكما كما الكما كان ابي تلاي بيو ابي ميشان با ابي وندا باشا توني كم يشاتي كما شاء ce sanarin Allah zauna don na cika ta bayani na nan ci ubana dan da kona ai ai ta ga mai yawa ai ai tunda na ci akwai ne shan ruwa akwai wanda baya shan ruwa ai ta ga mai Allah ka rafa ai kana fice sanarin sosai na sauran ci ubana da turanci madam hausa ko turanci anyone let's speak hausa ne wannan wannan gurasa ne ba gurasa kuma ban ga mai ban ga yaji bace ce mun gurasa ga hausa da ke kira shi gurasa amma da turanci ke to mun da fice din to wani ke ya ake mishi cake idan zaka yi cake kana bukatar flour kana bukatar sugar kana bukatar margarine wato butter kenan sai kana bukatar flavors and then sai ma icing kuma kana bukatar icing sugar glucose so an gama gaba ɗaya yanzu a tabbaci ya ake yin shi zama ka ana kasawa ne ko ba ka sawa ana baking na shi shine kasawa ke kasawa so an gama sai a zo a dressing kenan yes sir dressing to yanzu idan an kawo miki kayan zaki very okay me nake cewa me a fara gaskiya ni na ki kowa wannan me yasa kai ku kowa fara domin abin da dama na da fashion ne shi kenan Allahu akbar so da na samu gaskiya ina cike da farin ciki domin wannan program din a irin na shi for just 3 weeks but I'm able to be na da ta fara da rawa Allah